Samia Suluhu ta lashe zaɓen shugaban ƙasar Tanzaniya. Hukumar zaɓen ƙasar Tanzaniya ta bayyana shugabar ƙasa mai ci Samia Suluhu Hassan a matsayin wadda ta lashe zaɓen shugaban ƙasar. Tun bayan kammala kaɗa ƙuri'a a ranar Laraba ne rikici da zanga-zanga suka farke a ƙasar, inda 'yan jam'iyyar adawa ke nuna rashin jin daɗi kan yadda aka gudanar da zaɓen. Na ayyana Samia Suluhu Hassan a matsayin wadda ta lashe zaɓen shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Chama cha Mapinduzi wato CCM, inji Jacobs Mwambegele, shugaban hukumar zaɓen Tanzaniya a lokacin da yake sanar da sakamakon a safiyar ranar Asabar. Samia ta sami kimanin ƙuri'a miliyan 31.9 wato kashi 97.66 na jimillar ƙuri'un da aka kaɗa. Kimanin kashi 87 kenan na jimillar waɗanda suka yi rijistar zaɓe miliyan 37.6 suka fita domin kaɗa ƙuri'a, inji hukumar zaɓe. A yankin Zanzibar mai ƙwarya-ƙwaryar iko, inda al'ummar yankin kan zaɓi na shugaba mai ci Hussein Mwinyi na jam'iyyar CMM ne ya lashe zaɓen. Ya lashe kusan kashi 80 na jimillar ƙuri'un da aka kaɗa. Jam'iyyar adawa ta ƙasar ta ce ɗaruruwan mutane ne suka mutu sanadiyyar zanga-zangar da aka kwashe kwanaki ana yi tun bayan zaɓen na ranar Laraba. Alƙaluman da ke fitowa game da yawan mutanen da suka rasa rayukansu sun sha bamban, kuma toshe hanyar sadarwar intanet ta sanya ƙoƙarin tantance gaskiyar alƙaluman na da matuƙar wahala. Yayin da mai magana da yawun jam'iyyar adawa ta Chadema ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa kimanin mutum 700 aka kashe a zanga-zangar ta bayan zaɓe. Wata majiyar diflomasiyya a cikin Tanzaniya ta shaidawa BBC cewa akwai ƙwararrun hujjoji da ke tabbatar da cewa an kashe aƙalla mutum 50. Gwamnati ta yi ƙoƙarin nuna cewa zanga-zangar ba ta kasance ba, sannan hukumomi sun tsawaita dokar hana fita a yunƙurin shawo kan matsalar. A ƙasar, masu zanga-zangar matasa ne waɗanda suka hau kan titunan biranen ƙasar domin yin Allah-wadai da zaɓen. Sun zargi gwamnatin da yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa ta hanyar danne manyan 'yan adawa, ɗaya daga cikinsu na kulle a gidan yari, yayin da ɗayan aka hana shi takara, wanda hakan ya ƙara sharewa Samia Suluhu da jam'iyyarta ta Chama cha Mapinduzi CCM kenan hanyar lashe zaɓen.